Neman duniya, neman duniya, neman duniya, neman duniya. Sawun ɓarawo ashi ta taka, na shiga ban ɗauka ba fata fidda ɓarawo. Neman duniya, neman duniya, neman duniya, neman duniya. Assalamu alaikum, sunana Gamu. Wannan maganin na HIV da na sikila wannan nake maganarsa a halin yanzu, kunne ne ya girma kaka a wajena. Ya Allah kai ka ɗaukaka wannan cibiya ta almubaraka ta yi fice a ɓangaren ba da maganin HIV da na sikila, har ma jama'a su warke duka cikin yardar Allah. Cutar sikila cuta ce mai hatsari a jikin duk wanda ya kamu da ita. Kuma cutar sikila aba ce wacce take hana aure, aba ce wacce take kashe ɓargon duk wanda ya kamu da ita. To ni Allah ya azurta ni, ma'ana ya bani baiwar maganin da zai ƙone wannan cuta ta sikila daga jikin mutum, wato cutar AMC. In har yayi amfani da wannan maganin ya latsa jininsa da ɓargonsa, cikin yadda ta Ubangiji ƙone cutar yake ya fitsarar da ita. Mai jini AS in yi amfani da kalar wannan maganin cikin yadda ta Ubangiji, muddin ya ratsa jininsa, in ya koma ya auna jininsa yana komawa AA ne cikin yadda ta Ubangiji. Zartsi ko bori ko ɗaci yana tunzura wasu mutanen wajen shan magani. Wannan maganin na sikila Allah cikin ikonsa ya sanar da mu mun tace mun sarrafa shi, ba shi da zartsi, ba shi da bori, mu ba shi da ɗaci, mu ba salam yake kamar ruwa ba. Malama Ruki ya ɗanɗanansa yake. Gaskiya ne, wannan magani ba shi da ɗaci kuma ba shi da bauri, ɗanɗanansa kamar zuma yake. To alhamdulillah, idan ana maganar maganin HIV da na sikila, to sai dai a banne da kayanmu, domin a daɗe ana yi sai gaskiya. Wannan yanayi da ƙasarmu Najeriya take ciki, ya Allah ka fidda mu, ka kawo mana sauƙi, da ma duniya baki ɗaya. Babban adireshinmu na wannan cibiya yana nan a jihar Kano. Gabasawa local government, gari na Karmami. Mazauna birnin tarayya Abuja, za ku samu wannan cibiya tamu a Area 1 Afo. Cikin resettlement muna aiki da ranar Juma'a da Asabar. Mazauna jihar Gombe za su samu wannan cibiya tamu a garin Billiri. A unguwar Bishiya muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Mazauna jihar Borno za ku samu wannan cibiya tamu a unguwar Gwange, layin Tanki. Gidan Abubakar Sarkin Aska muna yin aiki ranar Litinin da Talata. Mazauna jihar Bauchi za su samu wannan cibiya tamu a garin Azare. Muna aiki Laraba da Alhamis. Mazauna ƙasar Chadi za su samu wannan cibiya tamu a garin Jammaina. Unguwar Gas daidai Assembly. Mazauna ƙasar Ghana za su samu wannan cibiya tamu a garin Kumasi. Daidai Randa Bawun na Transformer. Umma, ya Amina. Yaya, lafiya? Me ya faru kuma? Lafiya? You are under arrest. You are under arrest. Me kai ne ran labai? Hajiya ba za ki taba gane abin da ta yi ba duk bayanin da za mu yi miki anan. To a gaya mana ni dai na san yarinyar nan ba wani abin da take yi. Hajiya. Wallahi na ba. Inna ne musu wallahi ba muku komai ba. Ta ce ba muku komai ba, menene ko dai ba ita bace dai ba mu ce mu tafi. Dakata. Jami'an tsaro ba a san shi da wannan masifa da abin nan ba, lallaba mu ya kamata kai. Hajiya. Dan me kamata kai mana wannan ihun ba, me ta yi? Hajiya, abin da na sani yarinyar nan ko ce abin da muka sani ta yi kisan kai. Kisan kai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yauce kai kisan kan? Wa ta kashe? Wai me ma ne jira? Woman corporal, arresta! Wallahi umma ba. Shut up! Wallahi ba abin da Allah ga bari su tafi. Shut up! Move! Yalla bai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kuri o karan kai dade tsaya mana ka ji dan Allah. Dan Allah
ka tsaya. Shiga ciki. Fara! Fara! Ke da zaki. Fara! Hajiya idan da wani abu ki same mu a can. Dan Allah bai dai da Allah ku fito mun da ita. Amina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya hakuri ya ji ki mana kokari. Ya hakuri. Dan Allah da Annabi Baba ya. inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma me da baba mu samu. Ai hakuri baba. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Umma san da aiki. Yau sani kin dawo? Bismillah. Ya naga kina cikin damuwa ne, me ke faruwa kuma? Umma ba dole ki ganna a cikin damuwa ba. Wallahi Maryam ce take cikin matsala. Ita kuma Maryam ba ta da wani mai ba ta shawara sai Laila. Ita kuma Laila ta fi son saurayinta na farko. Saboda me? Ita kuma me ke damuwa ta wace irin rayuwa ce take so ta sa kanta a ciki? Ita Maryam ta fi son mai kuɗi. Ita duk inda kuɗi yake nan take. Ita kuma Laila umma ta fi so ta aure mai kuɗi. Ya zubillahi. To, ke ma dai take kaddara tana zuwa. Kin dai ji an ce kowa ya ga gemun ɗan uwansa ya kama da wuta, to ya kokari ya yayyafa wannan ruwa. Ke ma babban magana akan maganar auren ki tana nan tana tafi. Hajiya, to ni zan je masallaci. To sai ka dawo Allah ya karba. Kamal, har yanzu maganar da muka yi ni da kai baka ce min komai ba. Har yanzu baka ɗau wani mataki akan maganar da muka yi da kai ba. Anya Kamal ba guduwa za mu yi mu bar garin nan ba kuwa. Isan, mu gudu mu je ina. Isan, duk wannan zai nuna miki soyayya bayan ta iyaye ce. Tun kina ciki, iyayenki suke ɗauniya da ke. Duk da sun san ba su san me zaki zama ba. Suka yi kokari suka samar da ke ta hanyar halaka. Ai bai kamata a ce kin butulce musu ba, Isan. Kamal, kana so ka ce ka haƙura da ni kenan? Kana so ka ce in je in auri wancan in zauna da shi kenan? Ba zan iya ba. Isan, ba haƙura ne da ke ba. Na haƙura da kaddarar ce da ta zo mu a kai sa. Ba mu da zaɓi. Kana so ka ce ka haƙura da ni kenan? Isan, ba haka nake nufi ba. Kawai dai ina ce miki ne, ki je ki bi umarnin iyayenki. Ki bi zaɓin da suka zaɓa miki. Kuma yau ita ce rana ta ƙarshe zuwa ƙofar gidanku a matsayin masoyin kisa. Ina miki fata alkhairi. Rashin kazan rasa rai na wasan kowa. Kamal dan Allah ka tafi. Isan, ba ta ganin mutane suna kallon. Ina nan akan bakata ba ni sauyawa cikin kawaye na yi kerewa. Neman duniya, neman duniya.
bakin ciki kullum ƙara da baibaye ne yake. Zuciyata a koda yaushe tana ƙara yin haske in dai har na kasance tare da ke. Amma dai na san baki kai ni jin daɗi ba. Ko da yake yayi kin san Bahaushe ya ce labarin zuciya a tambayi fuska. Kin san wani abu ko Maryam? Matuƙar ina tare da ki nakan ji farin ciki maran misaltuwa. Hakika ko da zan rasa komai a duniyan nan, matuƙar zan kasance da ki. Ke kaɗai kin ishe ni. Na sani. Insha Allah kuma babu abin da zai faru sai alkhairi. Allah ya sa hakan, domin kan haka muke fata. Da gaske mai na. Ke kuma ina kika shiga? Har gida na je Umma ta ce min ba kina. Ashe kina tare da wannan. Haba Laila. Yanzu kuma Suleiman din da kike ce ma wannan sai ka ce biki san shi ba? Kada ki damu Maryam. Babu komai. Ka ga malam tsaya iya matsayinka ko da na zo gonan ban maka magana ba da ita nake dan haka ka fita hanyata. Dakata haka Lela. Wallahi Lela baki da kunya. Me yasa ni baki a kaunata Lela? Kada ki manta. Baki na ce ina so ba. Kuma sannan ba wurin ki na zo ba, wajen ta na zo. Ba dai wuta nan wallahi wutsiyar raƙumi ta ne da ƙasa. Kai ka isa ka ce kana so na? Ai nema nisa wallahi. Yo ina jin haushin ka ma ka ce kana son ta ballantana ka ce kana so na? Da kuma wannan kalmar ita ce kalmar da zaka furta mafi muni da tashin hankali a rayuwarka. Haba Laila, hakan fa bai dace ba. Yanzu ko da ni aiki dinga daga masa kafa akan wasu al'amuran ko? Yo ai dan yana tare da ke ne yasa ma nake masa hakan. Dama ni ne zai haɗa ni da shi tunda ba ubana bane. Neman duniya. Mutum ba shi da komai sai tarin talauci da tsiyafal ciki. Me na sama ya ci balantana ya ba na ƙasa. Amma kin san da talauci da arziki duka Allah ne yake yin su ko? Haka ne kuma akwai waɗanda tuni ma Allah ya ba su. Ki je ki nemi irin su mana. Shi kuma ki rabu da shi in yana da rabo ya samu in ba shi da rabo kuma shi kenan. Kya ɗora rayuwarki a cikin igiyar zato rayuwar ƙila wakala? Look Lela, kuma a yaya nake baki isa ki raba ni da Maryam ba, wallahi kin yi kaɗan. Yo me ya dame ni? Ita ta ga za ta iya. Ke da Allah ni taho mu tafi. Ni na gaji da wannan zancen. Taho mu karasa tare Suleiman dan Allah ka yi hakuri kaji. Dawa. Allah ya sauke amma ba da wannan ba. Salon kawai mu tafi hanya ana nuna maka kamar watan Ramadana? To wallahi Maryam sai dai ki dau daya ko ni ko shi. Shikenan Suleiman ka yi haƙuri za mu haɗu ko zuwa anjima ne ko? Shikenan yanzu Maryam tafiya zaki ki bani? Ka yi haƙuri ba ni na ce maka ka yi haƙuri ba za mu haɗu ko zuwa anjima ne kar ka damu. Ke da Allah ni taho mu tafi ni na gaji da wannan zancen ya ishe ni. Neman duniya, neman duniya. Assalamu alaikum. Suna na Gamu. Wannan maganin na HIV da na sikila wannan nake maganarsa a halin yanzu kunne ne ya girma kaka a wajena. Ya Allah kai ka ɗaukaka wannan cibiya ta almubaraka ta yi fice a ɓangaren ba da maganin HIV da na sikila har ma jama'a su warke duka cikin yardar Allah. Cutar sikila cuta ce mai hatsari a jikin duk wanda ya kamu da ita. Kuma cutar sikila aba ce wacce take hana aure. Aba ce wacce take kashe ɓargon duk wanda ya kamu da ita. To ni Allah ya azurta ni, ma'ana ya bani baiwar maganin da zai ƙone wannan cuta ta sikila daga jikin mutum, wato cutar emasi. In har yayi amfani da wannan maganin, ya latsa jininsa da ɓargonsa, cikin yadda ta Ubangiji ƙone cutar yake ya fitsarar da ita. Mai jini AS in yi amfani da kalar wannan maganin, cikin yadda ta Ubangiji, muddin ya latsa jininsa, in ya koma ya auna jininsa yana komawa AA ne, cikin yadda ta Ubangiji. Zartsi ko bori ko ɗaci yana tunzura wasu mutanen wajen shan magani. Wannan maganin na sikila, Allah cikin ikonsa
ya sanar da mu mun tace mun sarrafa shi, ba shi da zartsi, ba shi da bauri, mu ba shi da ɗaci. Mu ba salam yake kamar ruwa ba. Malama Ruki ya ɗanɗanansa yake. Gaskiya ne, wannan magani ba shi da ɗaci kuma ba shi da bauri, ɗanɗanansa kamar zuma yake. To alhamdulillah. Idan ana maganar maganin HIV da na sikila, to sai dai a banne da kayanmu. Domin a daɗe ana yi sai gaskiya. Wannan yanayi da ƙasarmu Najeriya take ciki, ya Allah ka fidda mu, ka kawo mana sauƙi. Da ma duniya baki ɗaya. Babban adireshinmu na wannan cibiya yana nan a jihar Kano. Gabasawa local government, gari na Karmami. Mazauna birnin tarayya Abuja, za ku samu wannan cibiya tamu a area 1 Afo. Cikin resettlement muna aiki da ranar Juma'a da Asabar. Mazauna jihar Gombe za su samu wannan cibiya tamu a garin Billiri. A unguwar Bishiya muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Mazauna jihar Borno za ku samu wannan cibiya tamu a unguwar Gwange, layin tanki. Gidan Abubakar Sarkin Aska muna yin aiki ranar Litinin da Talata. Mazauna jihar Bauchi za su samu wannan cibiya tamu a garin Azare. Muna aiki Laraba da Alhamis. Mazauna ƙasar Chadi za su samu wannan cibiya tamu a garin Jammaina. Unguwar Gas daidai Assembly. Mazauna ƙasar Ghana za su samu wannan cibiya tamu a garin Kumasi. Daidai Roundabout na Transformer. Waye mai kamata ki yi ankon gidan nan, ankon su bi gidan baby. To Laila ke ma dai kin san wallahi sai a hankali, amma kin san inda a ce ina da kuɗi zan yi ai. Allah dai ya tsine wa tsiya, wannan matsiyacin saurayin naki da kika liƙe masa me zai tsina na miki? Wai akan wa kike magana? A kan saurayin ki mana wannan matsiyacin saurayin naki. Akan wa nake magana? Ke ina gaya miki na Inna lillahi wa inna dan Allah ka yi haƙuri. Dan Annabi karka. Wallahi ba mu sani ba. Kamar yanzu in ya ƙuri. Wallahi ban Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba mu gani ba. Kun gama? Kin san girman Allah sai an biya ni wayata. Wayata yau kwana 5 da kwaninta da receipt da komai iso ta naira 80,000. Ki yan min ta fashe haka ki dinga ce min in ya ƙuri saboda ga dan dangote sai kin biya wallahi. Wallahi bawon Allah ba mu da kuɗin da zamu iya biyan kawai nan dan ma baka ji zancen da muke yi ba. Duk magana da kuke tattaunawa ni babu ruwana tunda ba makafi bane ku kuma ba zan iya ɗauka asarar naira 80,000 ba. Aba! Nawa ne kuɗin wayar? Nawa ne kuɗin wayar biya za ka yi? Baka da matsala. Nawa ne kuɗin wayar? To naira 80,000 na siyo waya ta yau kwana 5 da kwalinta da receipt yan sai in ɗauko masu gawo suka fasa min. Maga wayan. Gata. To kaga malam ai wayan screen ne ya lalace. Kuma wayan lafiyan ta kalau. Abinda za a yi zan baka kuɗi ka je ka gyara screen din. Kai ma sauran sai kai hakuri. To shikenan naji. Amma abin da za a bani sai dai a bani naira 40,000 sannan hakura. Baka da matsala. Sai ka biyo ni POS. Muka je sai yin transfer sai in baka kuɗin ka. To shikenan su yanzu in bar su? Za ka yi barin su ba matsala. Mun gode ba. Mun gode Allah ƙara arziki. Ke ba matsala. Ai tun da zina bibiyan ku. Tun kuna daga baya can. Na ga kawarki ne sai na ji gaba ɗaya ta kwanta min a rai. Shi yasa nake ta bibiyan ku don gabatar da kaina sai kuma na riski wannan abu. To ni dai sunana Ismail. Idan ba matsala sai ta bani number wayanta. In ya so sauran zantuttukan sai mu gabatar da su daga baya. Ka ga malam kawai isa maka. To na gode. Allah ya taimake ku don Allah ya sai kun biya. Mun gode. Ba matsala. Allah ya ƙara arziki. Mun gode sosai. Kin ga tsantsayi? Tsautsayi baya wuce rana. Ko ganin shi ba ban yi ba. Kin zai aka kika tanko masa da wai. Ban gan shi ba ke ma kin san ban gan shi ba. Ki zo ni sauri kar su dawo. Neman duniya, neman duniya.
Suleiman. Suleiman. Haba Suleiman. Wani irin dogon tunani kake haka? Tun da na zo ina ma magana san baka ji na har sai na taba ka. Kai dai bari abokina. Wallahi na tafi tunani mai zurfi. Wallahi Jamila ce da Laila ba sa son gani na da Maryam. Ba sa suna ba sa ƙaunata. Na rasa mene musu a rayuwa. In dai wannan matan wallahi sabsi sai raba ka da Maryam. Kai ƙarya ne wallahi. Ƙarya suke yi ba su isa ba. Yanda suka gan mu tare haka za su bar mu. Saboda ina son Maryam. Kai ka sani babban abun bakin ciki a gaban Maryam wannan Jamilar ta ci mutunci na. To gashi kai ma ka wa kanka ansa. Ai duk wanda ya ci mutuncinka a gaban masoyinka to raba ka da shi yafi komai sauki a gurin shi. Kai Isa ƙarya take yi. Ina tare da Maryam. Kai dai ka ba hankali. Shine kai abin da zan gaya. Gaskiya Isa na ga alawa ba sa ƙaunata da Maryam. Na rasa mene musu ba sa ƙaunata ba sa suna da Maryam. Ban san me na tare musu ba. Ni wallahi kin bata min. Me yasa na bata miki rai? Haba Maryam. Kai tallahi ni ne da kuɗi kyauta mun ba kan me zaki dauki numba naki ba wancan bayan kuma ki riga kin san ina da wanda nake so. Haba Maryam, wai ke wace irin batuli ce fi sabilillahi. Mutumin da lokaci ɗaya zara naira 40,000 ya miki hidima kin fi so ki daka ta wancan sakaran da ko bukatar 10,000 ba zai iya miki ba. Amma dai kin san shi ma dai yana yi min in yana da iko ko? Lalle ka. Wai na Umma take mani. Ta tafi ƙauyen mu ta dawo sai an jima amma dai ta ce ba can za ta kwana ba. Ba can za ta kwana ba ko? To nake ga da wannan zancen ma bari in tashi in je in yi alwala. Ni dai na ma na sai ba. Neman duniya, neman duniya. Sai kika gani ko? Na san baki tsammanin gani na ba. Ai gaskiya babu abin da zan ce da kai sai dai in ce na gode. Don wallahi jiya ba dan Allah ya kawo ka ba. Ban sanya za mu yi da wannan yaron da na fasa ma waya ba yanda ya buɗe min wuta akan wayarsa. Na gode sosai. Na gode ƙwarai. Ai ba sai kin godiya ba. In dai muna tare babu abin da zan yi. Babu abin da ba zan yi ba don in kare miki mutuncinki. Wanda ba zan yi kokari in ga na sanya ki a cikin farin ciki ba. A ubanwa waye kai kuma me ya kawo ka gurinta? To shi kuma wannan waye ne ya shigo mana kawai a fatajan kuma ga fada kamar wani ubanki. Ni masoyinta ne, sis my fancy. Wannan masoyiya ta ce, ita ce ni ne ita kuma ita zan aura. Saboda haka ina gaya maka bakin rijiya ba gurin wasan yaro bane. Idan kuma ka ki ji ai ba za ka ki gani ba. Kai saurara yaro. Kai ni yanzu a ganin ka nayi kama da wanda za ka yi barazana? Da soyayya ake tarairayar zuciya ba da kurari ba. Yanzu wannan maganganun da kake har da bakin ta kara ka ci mata albasa ko? Kai yanzu kana ganin wannan shiriri taka za ta girgiza ni ne? To ita ce ta kawo ni. Ita ce ta bani damar tsayawa a nan gurin. Okay, to bari in nuna ma isata a gurinta. Maryam ina so ki sallami wannan sakaran. Ki sallame shi. Assalamu alaikum. Sunana Gamu. Wannan maganin na HIV da na sikila wannan nake maganarsa a halin yanzu kunne ne ya girma kaka a wajena. Ya Allah kai ka ɗaukaka wannan cibiya ta almubaraka ta yi fice a ɓangaren ba da maganin HIV da na sikila har ma jama'a su warke duka cikin yardar Allah. Cutar sikila cuta ce mai hatsari a jikin duk wanda ya kamu da ita. Kuma cutar sikila aba ce wacce take hana aure, aba ce wacce take kashe ɓargon duk wanda ya kamu da ita. To ni Allah ya azurta ni, ma'ana ya bani baiwar maganin da zai ƙone wannan cuta ta sikila daga jikin mutum, wato cutar emasi. In har ya yi amfani da wannan maganin, ya latsa jininsa da ɓargonsa, cikin yadda ta Ubangiji ƙone cutar yake ya fi tsarar da ita.
mai jini AS in yi amfani da kalar wannan maganin cikin yadda ta Ubangiji, muddin ya ratsa jininsa in ya koma ya auna jininsa yana komawa AA ne cikin yadda ta Ubangiji. Zartsi ko bori ko ɗaci yana tunzura wasu mutanen wajen shan magani. Wannan maganin na sikila Allah cikin ikonsa ya sanar da mu mun tace mun sarrafa shi, ba shi da zartsi, ba shi da bori, mu ba shi da ɗaci, mu ba salam yake kamar ruwa ba. Malama Ruki ya ɗanɗanansa yake. Gaskiya ne, wannan magani ba shi da ɗaci kuma ba shi da bauri, ɗanɗanansa kamar zuma yake. To alhamdulillah. Idan ana maganar maganin HIV da na sikila, to sai dai a banne da kayanmu. Domin a daɗe ana yi sai gaskiya. Wannan yanayi da ƙasarmu Najeriya take ciki, ya Allah ka fidda mu, ka kawo mana sauƙi. Da ma duniya baki ɗaya. Babban adireshinmu na wannan cibiya yana nan a jihar Kano. Gabasawa local government, gari na Karmami. Mazauna birnin tarayya Abuja, za ku samu wannan cibiya tamu a Area 1 Afo. Cikin resettlement muna aiki da ranar Juma'a da Asabar. Mazauna jihar Gombe za su samu wannan cibiya tamu a garin Billiri. A unguwar Bishiya. Muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Mazauna jihar Borno za ku samu wannan cibiya tamu a unguwar Gwange, layin tanki. Gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna yin aiki ranar Litinin da Talata. Mazauna jihar Bauchi za su samu wannan cibiya tamu a garin Azare. Muna aiki Laraba da Alhamis. Mazauna ƙasar Chadi za su samu wannan cibiya tamu a garin Jammaina. Unguwar Gas daidai Assembly. Mazauna ƙasar Ghana za su samu wannan cibiya tamu a garin Kumasi. Daidai Roundabout na Transformer. Neman duniya, neman duniya, neman duniya, neman duniya. Sawun ɓarawo ashi ta taka, na shiga ban ɗauka ba ta fidda ɓarawo. Neman duniya, neman duniya, neman duniya.